Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da sake haɗuwa. Kar mu manta muna amfani da damirai guda biyar. Ga wani misali in ce limaza darabal walada, limaza darabal walada, me yasa ya daki yaron? Limaza darabat, kun ga darabat? To abin da yake za mu haɗa ta da kalman walad sai mu ce darabatil, mun gane? Darabat, bara mu ce limaza darabat alwalada ba sai mu ce limaza darabatil walada. Mun gane ba? Sai mu ce me yasa ta daki me yaron? Sai mu ce me anta limaza darabtal walad, me yasa ka daki yaron? Wa anti limaza darabtil walada, me yasa kika daki yaron? Wa ana limaza darabtul walada, me yasa na daki yaron? Kamar misali in ce huwa hafizal Qur'an, shi ya haddace Qur'ani ko? Sai in ce me mata hafizal Qur'an, yaushe ya haddace Qur'ani? Ita fa mata hafizat ko? Sai in ce to hiya mata hafizatil, kun ji kamar da na bada misali a baya. Muka ce darabatil ko? Sai mu ce mata hafizatil Qur'ana, yaushe ta haddace Qur'ani? Sannan anta mata hafiztal Qur'ana, yaushe ka haddace Qur'ani? Sannan anti ko? Mata hafiztil Qur'ana, yaushe kika haddace Qur'ani? Sannan ni mai magana sai in ce mata hafiztul Qur'ana, yaushe na haddace Alqur'ani. Yana da sauƙi, za mu kawo misalai irin wannan domin ya ɗan sha bamban ko kuma akwai ɗan sabon ƙa'ida da muka kawo akan wannan insha Allah. A bibiye mu dai insha Allah. Mai buƙatan ƙarin bayani ko kuma yana da tambaya zai iya kawo tambayar shi a comment section insha Allah, za mu duba mu kalla in dai tambayar